kafin dai na fara aikin wakar nan to bari ni dai na sa mai wakar nan DJ KBA mai kala yaran nan a cikin waye jiga tan arewa manufa dan Gombe ne ku ganewa to na zo da baitika yau na Alhaji Isale su bayan mu na Gombawa to kai YS Production. ganan mai hali na kirki da tawa Alhaji Sale su bayan Gombawa ka rike rabbana ko ba mai ture ka domin shi kadai ya zamto maka gata Ganan mai hali na kirki da tawa Alhaji Sale su bayan Gombawa ka rike rabbana ko ba mai ture ka domin shi kadai ya zamto maka gata ganan mai hali na kirki da tawa Alhaji Sale su bayan Gombawa ka rike rabbana ko ba mai ture ka domin shi kadai ya zamto maka gata Ganan mai hali na kirki da tawa Alhaji Sale su bayan Gombawa ka rike rabbana ko ba mai ture ka domin shi kadai ya zamto maka gata Bismillah da rabbu ni zan fara hawa sarkin nan da ya hiyo dukkan kowa kuma shine ya hiyo ummi na har da bana taimake ni ya rabbi ka san inya da salatin sa wanda a duniya fa san ba ta makarsa alihi har ma da sahabban sa rabbu ka sanya da nana Fatima gare shi wannan ta zama masa gata Ganan mai hali na kirki da tawa Alhaji Sale su bayan Gombawa ka rike rabbana ko ba mai ture ka domin shi kadai ya zamto maka gata ganan gaisuwa nake son miƙawa har ma jinjina nake yin dukawa ai halinka ne ya sanya ake ta yin yabonka har ma ana kiranka da dattawa Alhaji Sale ba kamar ka na shaidawa halayenka babu wani mai kushewa ai kai din na daban ne fa na kowa Alhaji Sale na faɗa kuma na ƙara Ganan mai hali na kirki da tawa Alhaji Sale su bayan Gombawa ka rike rabbana ko ba mai ture ka domin shi kadai ya zamto maka gata ai kai rabbana ne ke kare ka kuma ai ko ina akai baka shakka ni ai na sani babu mai iyaka in ba rabbana bane ya taba ka to wai wa za ya ce za ya iso ka ko kuma ma wai ya ce za ya wuce ka kai ko waye in za ya taba ka to ni za na yi masa baitocin da bai yi karawa nan gaba yayi kulawa Ganan mai hali na kirki da tawa Alhaji Sale su bayan Gombawa ka rike rabbana ko ba mai ture ka domin shi kadai ya zamto maka gata a cikin Gombe ka zamanto mana gata na mawakan cikin ta ni zan alkinta Alhaji Sale na sani ka bibita baban Amir har da Amira an gogurin sarauniya ta mata mama gana na zo ni dan in gaida ta ga antina na zo ti mini gata mama gana Ganan mai hali na kirki da tawa Alhaji Sale su bayan Gombawa ka rike rabbana ko ba mai ture ka domin shi kadai ya zamto maka gata ganan mai hali na kirki da tawa Alhaji Sale su bayan Gombawa ka zama kainuwa da shegun rabbani gamji ka tsaya fa ba mai ture ka zana kira ka sarki ne a arewa DJ Kebe gaisuwa na yi mikawa har ma jinjina ina yin karawa Allah ne ya tsare ka Ganan mai hali na kirki da tawa Alhaji Sale su bayan Gombawa ka rike rabbana ko ba mai ture ka domin shi kadai ya zamto maka gata tafiyar ka daban ce da ta saura ga karfar a daɗin hira kowa naka in ya zo ba ka kyale shi dan martabawa ka kulawa wasu na faɗin hakan wai kwai gyara ni ko sai na ce ai baka da tsara Alhaji Sale su ya ka shahara a cikin duniya har ma ana kiran sunanka baban Amira Ganan mai hali na kirki da tawa Alhaji Sale su bayan Gombawa ka rike rabbana ko ba mai ture ka domin shi kadai ya zamto maka gata DJ Kebe mai kala ke wakar ka dama na zo ne dan gaida ka laima baitika kuma na baka domin halin ka ba mai kushe kare martabar ka ni kam da zan yi ko a ina nake ya zama mini nauyi ai mai yi maka
ne naka wanda ko bai maka bai zama naka ba. Ganin mai hali na kirki dattawa Alhaji Sale yan su bayan Gombawa. Ka nake rabbana ku ba mai ture ka domin shi kadai ya zamto maka gata. Ganin mai hali na kirki dattawa Alhaji Sale yan su bayan Gombawa. Ka rike rabbana ku ba mai ture ka domin shi kadai ya zamto maka gata. Ganin mai hali na kirki dattawa Alhaji Sale yan su bayan Gombawa. Ka nake rabbana ku ba mai ture ka domin shi kadai ya zamto maka gata. Ganin mai hali na kirki dattawa Alhaji Sale yan su bayan Gombawa. Ka rike rabbana ku ba mai ture ka domin shi kadai ya zamto maka gata.